Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa. Bayyanar wani faifan bidiyo na ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC Ahmad Bola Tinubu ya jawo cece-kuce a social media. Ku biyo mu nan gaba kaɗan inda za mu saka muku cikakken wannan bidiyo. Amma kafin nan masu kallon mu da sauraron mu kada ku manta ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin hakan shine zai ba ku damun samun zafafan bidiyos mu da zarar mun ɗora. Dalilan da suka sa wannan ɗan takara ya saki wannan bidiyo a social media sun biyo baya ne sakamako cece-kuce da aka dinga yi cewa ba shi da lafiya, inda waɗansu suke bayyana cewa ai ya daɗe da rasuwa, wasu kuma suke ganin cewa ya janye takararsa ta kujerar shugaban ƙasar Najeriya, inda yake a can ƙasar Ingila yake hutunsa na lafiya, a yayin da duniya take ta cece-kuce saboda rashin lafiyarsa. Sai wannan ɗan tahaliki ya yi wannan bidiyo, inda ya ɗauki wannan bidiyo ne akan keken training don ya nuna wa mutanen Najeriya cewa lafiyarsa ƙalau kuma zai iya takarar shugaban ƙasar Najeriya, inda a ƙasan wannan bidiyo wannan ɗan takara ya rubuta cewa a shirye yake tsaf kana yana da ƙosasshiyar lafiya domin ceto Najeriya daga halin da take ciki. Sai dai har yanzu wasu suna ganin cewa wannan bidiyo kawai ya yi shi ne kawai amma ba shi da cikakkiyar lafiya. Sai dai bayan dogon nazari da bincike da wakilanmu suka yi sun gano mana cewa wannan bawan Allah yana da cikakkiyar lafiya kuma a shirye yake tsaf a yanda ya nuna domin karawa da 'yan takarkaru na wasu jam'iyyu a zaben shugaban ƙasa. Ku biyo mu nan gaba kaɗan inda za mu kunna muku cikakken wannan bidiyo, amma kafin nan kada ka manta ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar kasancewa da mu a ko da yaushe. Mai sauraro da masu kallon mu ku buɗe idon ku tsaf ku gyara zama domin more kallon wannan bidiyo mai ban dariya, ko kuma in ce bidiyon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Ku danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa. Ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin kawo muku wannan bidiyo.